Haya Asiya Yamana Asiya sannu sarauniya ki tausaya ki zamo mini gimbiya wata ranar na zance ku jiyo labarina da ni da abokina Shamsi a garin Kauru mun je taron sarki naɗin sarkin Kauru ranar mun fito da yamma sai na gano kyakkyawa ga ta kalar burgewa kamar wahayeniya ɗaiɗai ta katakawa sai Shamsu abokina ya kace ya dainawa na kace mai na yi gamo zuciya ta yi sacewa ya kace mini ya santa sunanta Asiya a take na tinkare ta na kace mata gimbiya da ta waigo ta kalle ni sai ta mini dariya ta wani murmushi zuciya tare ta tsaya na kace mata sunana ya muke mai zamani da ware ki lamani sanki ya tafi da ni zuciyar ki san da ni sanyi na kace a jikina barkon kirfa da ni jirgin kauna can sama da lula da ni ya muke mai zamani na kace mata suna ta kace sunan ta fa Asiya